cika ina 'yan boko haram da suka dawo suka ce sun tuba, ba tuba suka yi ba, sabon salo ne suka shiryo muku. Sun ce yanzu ne suna nan, yanzu sun canza salo ne, za su dawo su ce sun tuba, su dawo a ci gaba da wasa da dariya da su, amma suna nan suna ainihin yin targeting ya za su akalla su kawo muku rikici a cikinku, shine kullum su rinka hada debate tsakanin su da ɗalibanku, kullum suna kashe wa ɗalibanku gwiwa akan cewa barin ɗan faɗi wata magana wadda maganan nan ban faɗe ta a kowace munasaba ba, tana ɗaya daga cikin maganganun da na taskance. Ko kun san cewa uban Muhammad Yusuf asali yana ɗaya daga cikin jagororin da'awar yaƙi da karatun boko shekara 30 da ta wuce? Ku je ku zauna da sarkin Gashuwa mai martaba Abubakar Umar Suleiman. Me yawa kana jin wani hostel a nan ABU ana cewa Suleiman Hall. Allah ya sa ka san Suleiman Hall. Shi wannan Suleiman ɗin ai shi ne sarkin Gashuwa, mahaifin wannan na yanzu. Me ya faru? Ɗan boko ne wannan sarkin. Asali sunan nashi cikakke shine Umar Suleiman. Umar Suleiman ɗan boko ne gangaran, sai ya rinka kamfen a sa 'ya'ya a makarantar boko. Baban Muhammad Yusuf a lokacin shi kuma gardi ne, ɗan karatun allo, sai ya rinka da'awar ka a sanya 'ya'ya a karatun boko domin kafirci ne, daga garin Gashuwa kenan. Asalin shi mutumin Nijar ne. Daga nan Gashuwa shine shi sarki Suleiman ya koro shi da yayi shine tasowar da yayi ya zo ainihin inda ya zauna, inda ainihin aka haifi Muhammad Yusuf daga ƙarshe. A ina aka kashe shi? An kashe shi ne a wajen rijiyar zaki a 1980. Uban Muhammad Yusuf kenan ya kawo ɗaukin gudunmawar yaƙi ga mai tatsini a 1980. Don haka wannan Yusuf da kake jin ake cewa Muhammad Yusuf ba shi ne uban shi na jini ba, wan uwar shi ne, wanda shi ne ya ɗauko shi daga nan inda ainihin aka kashe uban ya taho da su zuwa ainihin Maiduguri suka zo suka zauna. Wannan wani tarihi ne wanda ke tabbatar maka da cewa ashe Muhammad Yusuf ya gaji wannan aƙida ne a cikin jinin shi, wato uban shi ne ɗan boko kafirci na farko, don haka shi da ya zo ya jaddada wannan da'awa ne ta ainihin uban nashi. Wannan wata doguwar magana ce wadda ƙarshen tika-tika-tik na ce maka je ka garin Gashuwa ka je ka samu dattawa, amma ta tare da haka samu ainihin shi sarkin Gashuwa mai suna ainihin Umar Suleiman, za ka ainihin samu cikakken ainihin wato Abubakar Umar Suleiman, za ka samu cikakken bayani insha Allahu ta'ala. Don haka wannan aƙida ce wadda yake ya yi imani da ita, kuma ya tashi da ita, kuma ya yadda da ita, kuma a kanta yadda ya ainihin asarar rayuwar shi, tare da cewa kaico lokacin da ainihin aka kama shi 'yan sanda da sojoji suna wasa da shi kamar yadda mage take wasa da ainihin bera, wai sai gashi yana cewa wai a roƙa mishi gafara, a yafe mishi akan ainihin barnar da ya jawo. Wai kuma 'yan sanda yake gaya wa haka. 'Yan sandan da ya ce ɗagutu ne, su ne Allah zai karɓi addu'ar su? An ƙiji ba a ƙi gani ba, in ko an gani ba a ga da kyau ba. Jama'ar musulmi, waɗannan ainihin wato na daga cikin abubuwan da na so in ja hankalinmu a kai. Daga ƙarshe Malam Ja'far Mahmud Adam ya yi wata kalma inda ya ce ka cutar da mutane, ka ainihin wato jefa al'ummar musulmi a cikin ruɗani. Wannan maganar Malam Ja'far ya faɗe ta tun kafin ya san za a yi wannan rikicin, amma ruɗanin da Muhammad Yusuf ya saka jama'a sai lokacin da ya rasu aka kashe shi tukuna ma lokacin ne al'umma suka shiga ruɗani. Ka dubi irin yadda bayan Allah yake sanya kalmomin gaskiya a bakinsu ba tare da suna duba ko suna tsubbu ko kuma suna bugun ƙasa ba, saboda tsabar yadda da gaskiya sai Allah ya sa gaskiya a bakinsu. Har yau wasu suna cikin rudani game da waɗannan al'amura, suna ganin cewa wasu mutane ne bayan Allah suka tashi wai za su yi jihadi, aka zalunce su ainihin aka kashe su, kuma wai wasu malamai waɗanda suke masu ainihin goyon bayan gwamnati, malaman duniya suka tashi ainihin wato suka goyi bayan gwamnati akan wannan. To amma kai ko ka san cewa daga cikin abubuwan da Malam Ja'far ya ishara a kai na cewa wasu makiyanmu sun ɗaure Muhammad Yusuf gindi,
ko ka san a yanzu haka a hannun jami'an tsaro na hukumar ƙasar nan akwai Reverend Father daga garin Michika ta jihar Adamawa wanda aka kamo shi a yanzu haka yana kulle a Abuja yau kusan watanni 8 ana bincika shi dangane da yaya aka yana Reverend Father aka kama shi da baiwa su Muhammad Yusuf makamai da kuɗi da kuma ainihin sojojin da za su horar da sojojin shi. Gaskiyar maganar Malam Ja'far Mahmud Adam da yake cewa wasu makiyanmu ne suka ɗauki ainihin nauyin da'awar. Ko ka san cewa lauyan Muhammad Yusuf yana nan a Kaduna? Ni ɗin nan sai da na je ne hira da shi ba so ɗaya ba so biyu ba, har ya rinka nuna min kofin shari'ar yadda yake wasu manyan arna daga jihar Niger da wasu manyan arna daga jihar Plateau su ne suke ainihin agazawa Muhammad Yusuf akan wannan. Daga ƙarshe mai ce manufarsu suka ce kadai abin da suke so shine al'amarin addinin musulunci kullun ya bayyana cewa addini ne dan tashin tashina da tada zaune tsaye, don haka duk wanda suka ji zai tada zaune tsaye za su mara mishi baya, su goyi bayan shi da duk abin da yake so. Ko ka san cewa wannan lauyan waɗannan manyan arnan suka ɗauke shi suke biyan shi akan duk sanda shari'a ta taso Muhammad Yusuf zai je kare shi, kuma asalin shi lauyan ɗan nan garin Zaria ne, haifafan Kaduna kuma girman Kaduna, karatun jami'ar Ahmadu Bello. Ko ka san haka? Wannan rudani ne ko ba rudani ba? Rudani ne. Jama'ar musulmi, waɗannan nasihohi da muka gabatar muku wallahi al'azimi mun gabatar muku ne kadai ba dan mi ta maimaita wannan kaset da waɗannan maganganu ba, sai dan wannan fadakarwar. Yan boko haramun dinnan waɗanda mu muke ce musu khawarijawa suna nan sun dawo sun makalkale a makarantu da masallatan yan izala da masallatan ahlus sunna da ainihin masallatai na yan salafiya, kuma suna bin ainihin ɗaliban ahlus sunna suna ta zama suna ainihin tattaunawa da su, suna nuna musu cewa duk wani karatu da za a ce a zauna a yi karatu, a koyi tsarki, a koyi sallah, a je a musuluntar da waɗanda ba musulmi ba, duk ɓata lokaci ne da rashin aikin yi. A tashi a hargitsa ƙasa kawai a tayar da jihadi shine kawai manufa. Yanzu ba lokaci ne na yin wani karatu ba, duk rashin aikin yi ne da rashin ainihin tsoron Allah wai ya kawo a ce za a karantar da mutane addini. Don haka ahlus sunna da 'yan izalan da 'yan salafiya da sauransu gaba ɗaya ku faɗaka akan ainihin wannan sharrin da ainihin suka nufo ku da shi, kamar yadda yau na takuru zuwa ga ambatar wasu sunaye da wasu masallatai da wasu wurare. Ina fatan waɗannan saƙonnin za su je zuwa ga waɗannan wurare da waɗannan mutane da waɗannan masallatai ba don komi ba domin su aje wannan kaset a cikin adaninsu, yadda in sun yi aiki da shi su tashi su ɗauki mataki. Idan kuma sun ɗauka, hassada ce Albani yake yi, ƙiyayya ce Albani yake waɗannan, hassada ce su Albani Hausa Fulani suke wa Muhammad Yusuf don shi babarbare ne ya taso shi ma zai zama babban malami. Idan sun ɗauka haka ne, ran da ta faru a dawo kuma a ce o nan Albani ya faɗi maganan nan, aka ga cewa hassada ce ko kin Allah ne ko malanta ce ga gwamnati ko son zuciya ce. Wannan ainihin shine sakona, wannan kuma ita ce ainihin nasihata. Ya rage barin dawo gida. Kamar yadda na ce, an sami ire-iren waɗannan burbushi suna zuwa wannan masallaci domin yin sallah azhar, la'asar, sallar magariba da sallar isha, domin wannan masallaci a yanzu ya tsona ido a garin nan. Kowa yana neman wannan wuri da bala'i ne, tun daga 'yan izala har 'yan ɗariƙa, tun daga 'yan shi'a har jami'an gwamnati, balle 'yan boko haram wanda a nan ne aka yi musu lugudan tonan asirin da din Najeriya ba a yi musu irin wannan ba. Don haka Malam Musa Sahabi, duk irin lallaɓawarka da tsoron bakin jininka da sannu-sannunka, to babu shakka in kana son zaman lafiya a masallacin nan, duk wata faɗakarwa da ɗalibanka ko kuma wasu masu zuwa sallah suka yi maka game da cewa wane kaza ne, to kar ka ɗauki wannan matsala da sauƙi, ka tashi haikan gadan-gadan kai bincike ka tabbatar da wannan magana, kuma cikin gaggawa ka ɗauki matakin da ya dace. Idan ba haka ba za su haifar da fitinar da za ka dawo kai nadama. Amma aje maganar Malam Musa, ranakun Asabar da Lahadi ni waɗannan ranakuna ne na karatuna a wannan masallaci waɗanda aka bani. Ni kam a duk waɗannan ranaku
dokar ita ce idan aka kama wani ɗan boko haram to fatawar ƙwaya ɗaya ce, komai tsakiyar karatu ku shigo mana da shi nan cikin masallaci, in mun tabbatar da haka nan take za mu yanka arni.